Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A wannan bidiyo zan nuna muku ne yadda ake magance wannan matsalar ta this account can no longer using WhatsApp. So mutane da yawa yanzu za su ga wayar su sabuwa ce, watakila babba ce sosai, mai license ba irin longeruse ba. Kun kalli wannan a Smart 9 ce, sabuwa ce dal yanzu aka bude ta aka sa wannan WhatsApp din, amma ga abin da ya sa. To dama abin da ya sa wayoyi ba sa WhatsApp, na gaya muku tun a wancan bidiyon, rashin license ne. Misali wayoyin da suke longeruse ne, irin longeruse da kuka sani, irin su Huawei, Oppo, Vivo, ba manyan su ba. Huawei, Vivo, Oppo da ragowar irin su Xiaomi duk suna da manyan wayoyi wanda suna da license, ma'ana verified ne, WhatsApp ya san da su. Wayoyin da ba sa yin WhatsApp, wayoyin da WhatsApp bai san da su bane. Misali kamar akwai Huawei, idan wasu Huawei da kuke gani, idan kuka je za ku ga kamar Huawei Y kaza, Huawei S kaza, Huawei Y, idan kuka je kuka binciki details din su za ku ga babu su a ainihin platform din Huawei. Idan ka shiga wayoyin Huawei ta cikin website ɗinsu na kamfani, za ga ba su da wannan wayoyin a list. So kamar wani kamfanin ne yake irin wayoyin, sai use kawai for business haka ya samu kuɗi. To irin wannan wayoyin ne ba sa yin WhatsApp saboda ba su da license, ma'ana WhatsApp ba su san da su ba. Domin su WhatsApp duk wata waya da ka gani ana amfani da ita WhatsApp, kamar wannan Infinix din na Smart 9. To ita wannan kamfanin Infinix yana biyan WhatsApp haraji na ita wannan waya da ake amfani da ita wajen using WhatsApp. To su kuma wancan ƙananan wayoyin da ba wani babban kamfani bane, kawai kwafi ce aka yi ta aka sako ta kasuwa don a samu kuɗi. To kamfanin baya iya biyan WhatsApp haraji, shi yasa su kuma WhatsApp suke dakatar da wannan wayoyi. Zaka ji an ce ko kai downloading ko kai waya, za su ta gaya ma da matsaloli daban. Gaskiya ba laifin WhatsApp bane ba, laifin waya kai da yake karama ce. To amma wannan matsalar kuma koyo ka buɗe waya, ko iPhone ce ko Samsung ce, kowace iriya ce zaka iya gama da wannan matsalar. Ya za a yi ka fita daga wannan matsalar? Shine a wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku. Idan ka sa WhatsApp nan baka ka danna in nuna maka kamar haka, to nan zaka shiga ga wani blue din rubutu nan, kawai taba shi zaka yi. In ka taba shi zai kai ka link din, zai kai ka cikin browser da kake da ita. In ka zo nan gurin website ne na WhatsApp, sai ka taba nan menu option, ga wasu yanka nan guda uku nan sama, shi zaka taba menu option. Daga nan sai ka shiga help center, gashi nan help center sai ka danna. Kana shiga help center kamar haka, ka jira ya login ya bude, abinda zaka yi shine zaka yi kasa ne, can kas ga wani guri nan a ƙasa an sa contact us, haske, ga wani guri nan an sa contact us, sai ka taba. In ka taba gun, shi ma zai loading. A sama za ka ga paging yana loading kamar haka yadda kuke gani, gashi ya bude. In ya bude nan contact us din nan na farko zaka shiga shi nan WhatsApp Messenger Spot, ma'ana customer spot ne nan. Idan ka zaka musu message ne kai tsaye. Idan kai ta email din su zai tafi kai tsaye, za su yi contacting ɗinka insha Allah nan da 24 hours. To ya za a amma ka nemi taimako akan wannan customer support din, shine zaka danna nan ne. Idan ka danna nan alamun kamar US phone number ne a wajen, to zaka yi searching din kasar da kake, koda ba a Najeriya kake ba, kowace kasa kake zaka sa sunan kasar ka. Kamar dai da kuke gani wannan, gashi zan sa number Nigerian number ne, gashi na sa. Sai ka zo nan gurin, sai ka first phone number da take da wannan issues din, ko bra phone number ka ko bice a line, ko dai kana numbobi da yawa wadda take da issues din zaka sa a nan, ba main line ka ba. WhatsApp din da ya samu matsala zaka sa phone number sa nan. Sai ka sa email, zaka iya sa kowanne email din da ka san yana kan wayarka, wanda in an contacting ɗinka za a same ka. Sai ka taba nan, gashi nan, sai ka taba wacce type of phone din da kake amfani da ita. Akwai Android, su ne mafi yawancin wayoyin da ake amfani da su, kuma ni ma ita ce wannan yanzu wadda take ban matsala. Idan iPhone ce sai ka taba iPhone. Idan kuma web and desktop ne, misali kana amfani da system ne wajen login WhatsApp, ko kuma tab wanda ba normal WhatsApp ne, shi ma sai ka shiga ta nan. Idan kuma OS ne sai ka shiga. Idan others operating system ne sai ka danna others. Gashi nan dai Android ne na yi makin. Sai ka zo nan gurin zaka dan yi describing na problem ɗinka. Misali ka musu bayani me yasa zaka yi me yasa kai contacting din su. Misali ga wani dan karamin turanci nan da na dan shirya, na ce please help me, I can log into my account. I see this account can no longer using WhatsApp business. Please help. To idan kai wannan message din kamar haka ya wadatar. Idan kuma zaka yi tsara turancin da yafi wannan da neman taimako akan ita wannan matsala ta this account can no longer using WhatsApp, to zaka iya providing a nan gurin. Idan ka rubuta tsaf, sai ka dan a ƙasa ka dan nuna please help, sai ka danna ran ƙasa ga wani guri nan an sa next step, sai ka danna. Idan ka danna next step kamar haka yadda kuke gani, ba shikenan ka gama ba. Ga wani guna a ƙasa back da kuma sending questions, kaga haka, to zai kai ka haka ne. Idan ka danna next na baya, to sai ka danna nan gurin, gashi nan sending question. Kana danna sending question, zaka ga message kamar haka akan wayarka, contact WhatsApp. Nan ƙasa zaka ji an ce ma your question has been set. Thank you for contacting us. We will get you back to your
to you by email. It may be take of 3 business days. To a takaice dai bayanin da suka yi a nan gurin, abin da ka tura musu ya shiga successful, amma sai ya kai kusan kwana 3 kuma business day, ma'ana banda kamar zai kama banda weekends kenan. Amma dai idan ka tura wannan sako gaskiya baya huce 24 hours ba su contacting ɗinka ba, ya danganta. Idan kuma kaga abin da ya huce 24 hours su daman sun faɗa 3 days yake ɗauka. So amma mafi yawanci dai ya fi contacting ɗin mutum a cikin 24 hours. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi. Ga wanda bako ne a wannan channel, muna da buƙatar ya danna subscribe sannan ya danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu da zarar mun ɗora. Wannan shine hanyar da ake wanye wannan matsala ta this account can no longer use WhatsApp. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi.